Yanzu aka samu rahoto cewa mai fafutukar yakin kare haƙƙin ɗan adam Ordinary Ahmad wato mai Barkete family ya fito ya caccaki manyan arewacin Najeriya ganin cewa sun kama bakin su sun yi shiru tun daga lokacin da ya kasance an kama Malam Nasu El-Rufai. Kada kuma ta dai Malam Nasu El-Rufai ya kasance tsohon gwamna ne a jihar Kaduna. A yanzu haka Ordinary family ya fito ya caccaki wato manyan da ke arewacin Najeriya har ya buƙaci cewa duk da kasancewar Malam Nasu El-Rufai a lokacin da ya kasance yana gudanar da mulki a wato gwamna a matsayin shi na gwamna a jihar Kaduna, ya ce tabbas akwai kurakurai da yawa da Malam Nasu El-Rufai ya aikata wanda ya kasance ya shafi talakoki wanda suke jihar Kaduna, amma ya ce duk da haka bai kamata a yi ma wato Malam Nasu El-Rufai kudin goro ba, kasancewar Malam Nasu El-Rufai ya yi iya bakin kokarin shi kuma ya kawo ci gaba sosai a jihar Kaduna. Ya ce duk da kasancewan ya kasance jajirtacce kuma ya tabbatar cewa samun irin Malam Nasu El-Rufai jajirtacce wanda zai tsaya tsayin daka domin ya ga cewa abubuwa sun gudana yanda ya dace. Ya ce a gefen arewacin Najeriya wato ba lallai ne a iya samun irin Malam Nasu El-Rufai da yawa ba, kasancewan jajircewan shi Malam Nasu El-Rufai ana buƙatan ire-iren su a ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, kuma ya tabbatar cewa a yanzu haka ya kamata a ce manyan arewacin Najeriya sun fito sun goya wa Malam Nasu El-Rufai baya da neman mishi wato beli domin a sake shi, amma ya ji takaici cewa har yanzu manyan arewacin Najeriya ba su iya fitowa sun nuna rashin jin daɗin su ba. Ƙarshe ma yawancin su duk sun yi shiru ba su ma maganan gabaki ɗaya. Kuma ya ƙara da cewa in yau ya samu wannan ibtila'in ya samu Malam Nasu El-Rufai to gobe zai iya fadawa akan kowa. Shin kuna ganin cewa manyan arewacin Najeriya sun yi shiru ne kasancewan ba sa son Malam Nasu El-Rufai, ko kuma kuna ganin cewa sun yi shiru ne ba sa so in suka yi magana ya kasance wato ainihin laifin Malam Nasu El-Rufai ya shafe su, ko kuma kuna ganin cewa ma ba su da kishin arewacin Najeriya ne gabaki daya, sai sa tun da aka kama Malam Nasu El-Rufai bayan Alhaji Atiku Abubakar babu wanda ya ƙara yin magana. Menene ra'ayinku?